zan kira dan uwana Ladan Salihu domin ya kira mai jawabi na gaba. Alai Ladan Salihu, bismillah. PDP Najeriya. To jama'a a saurari jawabi daga bakin tsohon gwamna na jihar Kebbi, Sanata Muhammad Adamu Allero. To kafin wannan jama'a ina roƙonku waɗanda kuke sama nan inda muke gabatarwa da Allah waɗanda ba su da kati kuma ba su da abin yi gwargwadon hali da Allah ya haƙuri a sauka, saboda wannan sarari bai iya ɗaukan nauyin jama'a kamar yadda aka tanada, kuma yadda aka ƙayyade jama'ar da ke kai yanzu ta yi yawa. Waɗanda suke da Allah gefe nan da Allah ‘yan uwa a yi sauka, a yi ƙoƙari a sauka, waɗanda kuka yi jawabai kuma ku sauka. To jama'a, Senator Muhammadu Adamu Allero gashi nan taye, bayan ya yi magana naku Sokoto sak, yana nan shi ma tafe garkuwa Alhaji Attahiru Alhaji Attahiru Babarawa, Alhaji Attahiru Babarawa. To ga naku kuma Sanata Adamu Allero, ga naku Sanata Adamu Allero, ga Babarawa ga Allero, ga Babarawa ga Allero. Wanda ya rage yanzu da yardan Allah za ku ji jawabi kamar yadda na muku bayani daga bakin uba shugaba, ba ma a Kebbi kawai ba, a matsayin ɗan siyasa a Najeriya, Sanata Muhammad Adamu Allero, wanda zai muku jawabi ɗan ƙalilan. PDP ban ji ba, ina sa jihar Kebbi. PDP Najeriya, Sokoto. To Allah ya tabbatar da ka. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shugaban kasar mu na gobe insha Allah, Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar tare da mataimakin shi Gwamna Okowa, mataimakin shugaban kasa na da Alhaji Namadi Sambo, shugaban Presidential Campaign Council Gwamna Odo, Director General na Presidential Campaign Organization kuma gwamnan jihar Sokoto, kuma chairman na Governors Forum na kuma PDP Governors Forum. Gwamnoni ne ana tare da mu gaba daya. Sauran jama'a na manta da National Chairman na jam'iyyar PDP Dr. Yocho Ayu. Sauran jama'a mutanen jihar Sokoto gaba daya, assalamu alaikum. To alhamdulillah yau ga mu Allah ya kama jihar Sokoto. Mun zo da ɗan takararmu Alhaji Atiku Abubakar Waziri Adamawa a kan matsayin shugaban ƙasa. Idan kun zaɓi Alhaji Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasa, insha Allahu za a samu mafita ga matsalar tsaro da ke damun Najeriya yanzu. Sanin kowa ne wannan bawan Allah ya ce ne, ya yi vice president, ya taba mukamai da dama, kuma yana daga abin aka ce ba capacity. Idan an zaɓe shi, wannan matsalar tsaro da muke samu ta addabi arewacin Najeriya gaba ɗaya, insha Allahu za a kawo kanta ƙashenta. Sannan abu na biyu,
muna magana aikin noma. Jihar Sokoto kowa san cewa jiha ce wadda ta dogara kwarai akan aikin noma, amma babu taimako ga talakawa, musamman kayakin aikin noma, takin zamani, motoci, maganin kwari. To insha Allah in kun zabi Alhaji Atiku Abubakar, wannan za a kawo da wannan matsalar ta aikin noma, za a samu tallafi kamar da ya kamata. Takin zamani zai zo cikin lokaci, maganin kwari zai zo cikin lokaci, motoci zai zo cikin lokaci, sannan kuma za a kafa kamfuna masu sarrafa duk abin da aka noma ba sai an ɗauka an kai waje ba. Sannan ya yi alkawarin cewa za a gyara tsarin mulki na Najeriya, abin da ake cewa restructuring. Ƙarfin da ke ga gwamnatin tarayya za a rage a maida wa jihohi, ya zama to aikin da gwamnatin tarayya ke yi to zai dawo ga jihohi da kuma local government council chairman. To a takaice a cikin turanci, ladies and gentlemen, we know Nigeria is now at a very trying period. We are faced with very serious security challenges. We need somebody who has the experience, who has the capacity, who has the know-how to overcome our security challenges. Already he has identified the lack of personnel as the main problem facing security challenges in Nigeria. Both the army, the police, and in the armed forces generally, we don't have up to 1.2 million personnel. We need close to about 3 million personnel if we were to overcome the security challenges of this country. In agriculture, we have said that lack of provision of agricultural input in time is one of the main problems facing agricultural production in Nigeria. Alhaji Atiku Abubakar has promised to boost agricultural production by ensuring that agric machinery are provided to our farmers at affordable prices. I know Sokoto has a border with the Niger Republic. He has promised to open our borders provided there is legitimate trade. I know right now Ilela border is closed, and we normally get a lot of imports from other countries, and there is no reason why this border should remain closed as long as legitimate trade is allowed. So I will urge all of you to come out en masse and vote for Alhaji Atiku Abubakar as your president come 25th of February this year. Nigeria! Nigeria! Allah ba mu sa'a. To jama'a ku tafa wa Alhaji kuma distinguished senator Adamu Allero. To jama'a kamar yadda muka yi bayani, daular Usmaniya ta yi kira, Sokoto ta ce na'am, Najeriya ta amsa, haka ne? To yanzu za mu saurari jawabi daga bakin uban ƙasa a jihar Sokoto, jigo a siyasar Najeriya, kuma tsohon gwamna a wannan jiha mai daraja, mai albarka, garkuwan Sokoto, Alhaji Attahiru Bafarawa. Alhaji Attahiru garkuwa na kwarai. Garkuwa ya tsare, ya kiyaye, ya raka, sai an kirga, sai an kawo. Jama'a ga garkuwa ga Atiku. Nigeria! Sokoto fa! Jama'a a saurari garkuwan Sokoto Alhaji Attahiru Bafarawa, Your Excellency. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga madaukakin sarki
ubangiji mu Allah. Mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa kuma shugaban ƙasa insha Allah. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya. Mai girma mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa kuma gwamnan Delta da sauran gwamnonin da annan masu ci da waɗanda a tsahi irinmu. Alhamdulillahi wannan taro da aka zo, waziri ba ya zo kamfen ba ne, waziri ya zo gida ne shi zumunci. Kamar da aka sani, bayan mun yi godiya ga Ubangiji Allah maɗaukin sarki, ya kamata mu gode ma gwamnanmu Honorable Amin Tambuwal. Kamar da aka sani, mu Sokoto abin da muke so arewa ta ci gaba, Najeriya ta ci gaba. Godiya da muke so a wa gwamnanmu, mu ba mu ɗauki mulki rai ko mutuwa ba. Abin da muka ɗauka mi zai ci da ƙasanmu gaba. Lokacin da suka hito muka ga babban yayanai wazirin Adamawa shi ya kamata mu sa gaba. Gwamnanmu ya ga cincinta haka ya jaye masa. Dan ɗaya mu haɗa kawunanmu mu ceci kanmu da kanmu. Don haka ya kamata a gode mashi. Godiya ta biyu, mu gode ma waziri, ko godiya ta uku, mu gode ma waziri da yake shi ɗa ne kuma yanun ɗa ne. In kun lura da inda ya hita bayan ya anshi wannan mukamin na takara, sai ce to Aminu ya zama sarkin yakin neman zaɓensa. Bai tsaya nan ba, yau waziri kwanan shi kusan 4 Sokoto, ba inda ya yi haka sai nan. Saboda haka muna godiya ga waziri da ya yi mana wannan karamci. Kuma kamar yadda na faɗa, gwamnatin waziri gwamnatin wazirai ce. Abinda ne kan da gwamnatin waziri, kowace jiha waziri na da wakili wanda zai wakilce shi ya kai saƙo ne gare shi ga kukan talakawa. Ba zai zauna ba ya kasance bai da hulɗa tsakaninku da shi. Na imani mutum ne wanda zai saurari jama'a kuma cikin hankali, in ya saurare su ya yarda kuma zai bi abin da jama'a ke so. Wannan shine shugaba. Kamar yadda ce, ba mu da ni da mu da shi ba mun zo kamfen muna Sokoto. Mun zo mu gode ma Sokotawa ga irin goyon bayan da suke bamu da mutuntawa suke mana. Shi yasa muke samun ƙarfi mu ci masu albasa ko suna nan ko ba su nan. Muna godiya kwarai gare ku Sokotawa. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci. Muna fatan idan zaɓe ya to 25 ga wata, kada a bar kowace jam'iyya ta samu 5% a jihar Sokoto. 95% insha Allah. Saboda haka waziri da jama'a ka muna godiya. Kuma sauran jama'ar suka zo da ko'ina jihar Najeriya, jihar duk Najeriya, muna ma godiya, muna ku barka zuwa. Allah ya kai kowa gidan shi lahiya, Allah ya taimaka mana, kuma Allah ba mu zaman lahiya. Na gode kwarai, na gode. PDP! PDP! Najeriya! Ban ji ba, Najeriya! Najeriya! Sokoto! Sokoto!
Sokoto, sanatocin mu da aka gaba daya, ya mun san mu gaba daya, kamar yadda ce insha Allah 95% a ba biyan zakka, mun gode kwarai. PDP, power to the people. Nigeria, I have the privilege and the honor of inviting that woman that has a voice that shakes Nigeria. And I speak to Haji Najatu Mohammed. Yanzu za a kira wata babbar jigo a siyasar Najeriya. Hajiya Najatu Muhammad, duk kun san muryarta, yanzu hau gane ta. Hajiya bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وصلى الله على نبي الكريم. جماعة بني شيخ الله يقارى مسا يدى السلام عليكم. ba a kafa darla Usmaniya ba sai dan jajircewar al'ummar Sokoto. Kun yaƙi zalunci, kun ce ba ku yadda ba, an kafa wannan daular. Ba zai yiwu ba a wannan ƙarnin ku ɗauki munafiki ku ɗora a kanku ba. Mutumin da ya ce shi musulmi ne yana da shekara 80 bai iya fatiha ba ya zama munafiki. Jama'a Sokoto, ina daɗa ƙara muku ƙaimi, ku tuna 'yanci ba na rago ba ne, ku ragwaye ne, to ku kasa, ku tare, ku tsare, ku dirgasa sai an fitar muku da hakkinku. Najeriya a wannan lokaci, a wannan gabar, ba za ta ɗau summun bugumun ummun ba. Wanda kuma ya ce zai ɗau summun bugumun ummun don Allah ya sa a zo a yi masa limanci. Su zo ya yi musu limanci. Mu dai a ƙasar nan a yanzu mun yanke hukunci, mun ce sai mai hankali, sai mai ɗa'a, sai wanda ya san hagunsa da damansa. Jama'a ya ƙaharu ya rabbul izzati ya malikal mulk Allah. Allah da ƙahariyarka ka danne duk wani majrumi, duk wani munafiki. Allah ka ɗauki mulki cikin sauƙi ka bawa Atiku. Jama'a salamu alaikum. PDP, power to the people. Well, I have the honor and privilege again to bring to speak to you the minority leader of the Senate, Senator Philip Aduda, and the minority leader of the House, Senator Honorable Ntuti Elumelu. Thank you very much. To jama'a yanzu za ku saurari jawabi daga wurin wato tawaga ta majalisar koli ta dattijai da kuma na wato House of Representatives. Akwai shugabansu nan tafe, distinguished Senator Philip Aduda, shugaban minority wato ana nufin waɗanda suke da matsakaicin ƙarfi amma likafa za ta ja gaba. Senator Philip Aduda. PDP, mutanen Sokoto PDP, Nigeria, Sokoto fa. PDP. Let me start by recognizing our presidential candidate, his vice presidential candidate, and our national chairman, and our leader in the House of Representatives, and also our leaders who are here with me, particularly the Deputy Minority Whip.
bayan gaisuwa Nigeria, to ina son kira kuma in ga mana in kira mu duka da cewa mu fito ranar 25 ga wata na gobe, ga wata mai zuwa, mu fito mu zaɓe PDP, mu zaɓe kuma shugaban ƙasa mai jiran gado wanda shine zai kawo mana zaman lafiya a Nigeria, wanda shine zai tabbatar da cewa an kula da tattalin arzikin Nigeria gaba daya. Bayan na yi wannan maganan kuma kira mu duka mu fito mu zaɓe 'yan majalisunmu na Sokoto gaba daya, da kuma gwamna wanda zai zama shine zai zama gwamnan gobe, ko ba gaskiya ba. Kuma shi mu fito mu zaɓe matawallin Najeriya, matawallin duk duniya gaba ɗaya, don ya ci gaba da mana aiki yadda ya saba yi a Sokoto, ko ba gaskiya ba. To da Allah mu fito dukanmu mu tabbatar da cewa an zaɓe PDP don a samu cin gaba a wannan ƙasan, don a samu tsaro a wannan ƙasan, don a samu a ci gaba. Na gode, Allah ya sa mana albarka duka, kuma Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa a fito a yi zaɓen nan lami lafiya. Na gode. PDP! PDP! Nigeria! Sokoto fa! Nigeria! I bring you good news. Sokoto people, are you ready? Sokoto people, are you ready? I bring you good news that Atiku Abubakar is ready to unify Nigeria, is ready to provide money for market men in Sokoto, is ready to provide money for market women in Sokoto, is ready to provide money for the youth in Sokoto. And if you believe and you accept and you love PDP and you want Atiku Abubakar for Nigeria, raise up your hands. If you believe in our governorship candidate and you believe in Mutawale, raise up your hands. If you believe that you will vote for us senatorial candidate, House of Reps candidate, House of Assembly candidate, raise up your hands. Mr. President in waiting, let me report to you that Sokoto is ready for you. You have won the election. Congratulations, sir. To muna godiya, za mu ɗau abu na gaba, za mu gayyaci babban ɗan banki a da, tsohon kwamishina, tsohon sakataren gwamnatin jihar Sokoto, a gobe insha Rahman gwamna a jihar Sokoto, Malam Said Umar Ubandoma. Mutaba musu mana dola. Ladies and gentlemen, may I now invite the gubernatorial candidate of the PDP in Sokoto State, Malam Said Umar Ubandoma, to come in together with this running mate. If you're ready, the time is now. All right. To yana nan ga yanan shigo wannan gure da tawagarsa, wannan na nuna a zahiri ake yi, ana yin sa, yana kuma annashuwa, ya zaga ya gaita da mutane. Muna masa lalebar haban da ya hayo wannan dandamali mai albarka shi da insha Rahman wanda zai kasance mai gudanarwa a wannan daula ta Usmaniya, wato jihar Sokoto. Muna mishi fatan alkhairi, fatan alkhairi. Gashi nan da Alhaji Sagir a Bafarawa sai so wannan guri domin gabatarwa. Muna godiya, makara jinjinawa, a daga hannu a taba mishi, a daga hannu baro wanda ke Ubandoma da Sagir Bafarawa, mu daga hannu. Muna dagawa. Alhamdulillahi, muna godiya da wannan.
nuna nan ga abin da muka yi kira goshi. Lokaci ne yanzu da za mu miƙa sakuwa ga uban doma Alhaji Sa'idu Umar, Your Excellency Isha Rahman. PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Sokoto! Sokoto! Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. mai girma ubanmu kuma jagoranmu abin alfaharinmu tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyarmu kuma shugaban ƙasa na gobe in Allah ya yarda kuma wa ma zalika alallahi bi aziz. His Excellency Atiku Abubakar, GCON Turakin Adamawa, Wazirin Adamawa, Afuwan, Wazirin Adamawa, mai girma shugaban jam'iyyarmu kuma malamina Dr. Yosha Ayu, mai girma gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, mutawallin Sokoto, CFR. Ba zan manta ba ya haƙuri da shugabanmu ɗan takara mataimakin shugaban ƙasa, Dr. Ifeanyi Okowa, gwamnan jihar Delta. Da sauran shugabanni na jam'iyya a mazaki na ƙasa baki ɗaya da gwamnoni masu ci yanzu da kuma wanda suka aje da tsohon mataimakin shugaban ƙasa architect na Madisambo da sauran jama'a baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Alhamdulillahi muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana mai albarka kuma wannan lokaci da wannan wuri mai albarka. Muna salati da sallama ga manzo sallallahu alaihi sallama. Jama'a jihar Sokoto muna ƙara godiya gare ku akan goyon bayan da kuka ba mu kowace rana kuma kowane lokaci akan mu a cikin jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Muna ƙara godiya musamman a madadin ɗan takarar shugaban ƙasa Wazirin Adamawa. Abinda aka yi muna yau an nuna karinci, an nuna gida ake, amma muna ƙara jaddada muku da cewa kar a manta da mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa gida yake kuma gida yake koyo shi musamman in yana nan Sokoto. Ka amanta da zumunta da tafiya wadda take tsakanin mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo da kuma Modibo Adama. Allah ya ƙara musu yarda duka. Ka amanta kwanan baya ba da daɗewa ba mun je garin Wurno. A garin nan na Wurno kowane mu ya tabbatar ma jama'a muna da alaƙa da wannan wurin saboda tarihin garin. To ga kuma wani babba, wani ɗan asalin wannan wurin a tarihance kuma a jini gashi ya sake dawowa inda muke don mu ƙara tabbata mu ƙara kulawa. In kuka cire jihar Adamawa
mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa bai da wata jiha Najeriya wadda ta wuce jihar Sokoto. Saboda haka karincin nan da aka san mu da shi, shin muna ƙara yi ne mu ƙara nuna ma jama'ar Najeriya shi? Alhamdulillahi. To akan wannan muna kira muna roƙo wanda aka fito yau don Allah a ƙara ninkawa baninkin ranar zaɓe. A ƙara kula, a ƙara riƙe katuttukan zaɓe domin a nuna karimci ga jam'iyyarmu da kuma mai girma wazirin Adamawa musamman ranar 11 ga wata mai hita gobe. Baya ga haka nan a ƙara biyowa sauran 'yan takara a ƙara nuna wannan karimci baki ɗaya. Da wannan buge godiya gare ku duka, Allah saka da alheri. The presidential candidate, our presidential candidate, our father, His Excellency Atiku Abubakar GCON Wazirin Adamawa, the chairman of the party, Dr. Yesha Ayu, and indeed all other protocol duly observed as established earlier. We are indeed very grateful to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala for this day, and we do not have enough words to express our gratitude to our people, the people of Sokoto State, the seat of the Caliphate. What is being done this afternoon is clearly demonstrating that Sokoto people are fed up with present APC government, particularly at the national level. They are demonstrating also that they are fully satisfied with the performance of the present government in Sokoto State, led by Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal Mutawallen Sokoto. And on this note, we promise you that if you support Atiku to become the president of this country, he will change that has failed. If you support us at the state level, we promise you that we will continue with the legacies of Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal. We will not only continue with that, but we will improve on that. We will do our best to see that our youth, our health facilities, our educational facilities are greatly improved, particularly empowerment and industrialization. Thank you very much for the time given to me. We pray that we will all come out on the 11th of February to cast our votes for our President, Atiku Abubakar. Thank you. Thank you very much, sir. Incoming Governor of Sokoto State. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, we are still harvesting goodwill messages in this very great rally. It is time to invite the national youth leader to address this rally. Mutanen Sokoto yanzu zamu kira shugaban matasa na jam'iyya Kadede Suleiman ya kawo muku jawabi. Yanzu zamu gayyaci mai girma shugaban matasan Najeriya na jam'iyyar PDP domin ya zo ya gabatar da jawabin shi tare da sauran matasan Najeriya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. PDP! PDP! Matasan jihar Sokoto, dole ne mu yi muku godiya bisa wannan kara da aka nuna mana a yau. Da farko zan fara da jinjina ga gwamnan jihar Sokoto bisa kyawawan ayyuka da yake a wannan jiha da kuma tafiya da yake da matasa. Muna godiya kwarai da gaske. Na biyu, jama'an jihar Sokoto, ga wa'inda suka sani sun sani, ga wanda ba su sani ba kuma yau za su sani. Alhaji Atiku Abubakar jika ne a wannan jiha wanda kakannin shi sun fito daga karamar hukumar Wurno. Idan kuka zaɓi Alhaji Atiku Abubakar
tamkar yadda kuka zaɓi Alhaji Shehu Shagara 1979. Irin ƙuri'ar da kuka bashi cikin kashi 100 kun bashi kashi 66, to muna fata ku ba Alhaji Atiku Abubakar kashi 90 in Allah ya so ya yadda. Na biyu, zan yi amfani da wannan dama domin in roƙi arziki ga Alhaji Atiku Abubakar na wannan wasu abubuwa. Na farko, muna so idan Allah ya ba mu dama muka ci zaɓe, muna so ka taimaka a yi wannan hanya da ta tashi daga jihar Sokoto ta je Gusau, daga Gusau ta ce Funtuwa, daga Funtuwa ta je Zaria. Idan aka yi mana wannan, za mu yi godiya kwarai da gaske, kuma insha Allahu za ka ga kara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. PDP! Thank you very much, National Youth Leader. PDP! We will now invite, on behalf of women of the PDP and women of Nigeria, the National Woman Leader, Professor Stella Efatu. Mutanen Sokoto yanzu za ku ji jawabi daga wurin shugaban mata na jam'iyya, Professor Stella Efatu. 2 minutes, ma'am. PDP! PDP! Power to the women! Sokoto! Sokoto! Nigeria! Nigeria! Sa Atiku! Sa Atiku! Sa Okowa! Sa Okowa! Nagode! Sokoto women! Una dey here? Sokoto women! Are you here? I am here standing, calling on all women of Sokoto State, and by extension, all Nigerian women, to come out and get their PVCs and vote for Atiku Abubakar and his vice presidential candidate, Okowa. Vote for these wonderful gentlemen, because these are the men that God has sent to bring deliverance to Nigerians, to bring deliverance to women. Women, una dey here? Make una come out. Women of Sokoto, women of Nigeria. Make una bring una husband. Call your husbands. Call your children. Call your uncles and your brothers and sisters. Call everyone in your family. Call your neighbors to come out to vote our presidential candidate Atiku Abubakar and his vice Okowa. Please vote 5/5. Vote the presidential candidate and his vice. Vote for your senatorial candidate and the House of Reps members. Vote for the governorship candidate. Vote for the State House of Assembly members. 5/5. PDP! Thank you, Woman Leader, National Woman Leader Ma. Mutanen Sokoto, jawabinta tana kiran matan Sokoto duk ku fito da katin kuriyanku. Ku sama PDP da Atiku da Okowa kuriya ranar 25 da wata mai zuwa. Dan zaman lafiya ku yi haka, ku tabbata ku yi haka, ku taba ma kanku. Mun gode. Your Excellency, the National Chairman, Mr. Presidential Candidate and the running mate, we have come to the crescendo of this campaign. May I at this juncture invite my friend and brother, the distinguished Senator Dino Melaye, to take charge of the rest of the program. Double
da masifa, da kunu da kunama, da kunama. Yan Sokoto ku tafa kanku. Yau na fito na ga mutane kun fito kun karbi Atiku. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Mun ji labarin akwai wani mai fitsarin kwance zai zo in ya shigo muku Sokoto ku ringa mishi waka, amalala mai fitsarin kwan, amalala. PDP yanzu ne don mu nuna musu cewa PDP ita ce babban party a Afirka gaba daya. Muna da ciyamomin PDP na da na yanzu su biyar suna nan. Akwai tsohon chairman, tsohon gwamna Adamu Ma'azu a tafa mishi. Akwai tsohon chairman wanda yake yayi national secretary Kawu Baraje daga Kwara, a tafa mishi. Akwai tsohon chairman wanda shi ma yayi gwamna Osilija Nwodo, shi ma a tafa mishi. Akwai tsohon chairman daga River State Uche Secondus, a tafa mishi. Akwai kuma chairman wanda bai ciruwa ya zauna daram shi ne Dr. Iyocha Ayu, shi ma a tafa mishi. Jama'a mun nuna muku ciyamomin nan guda biyar sun lashe takobi sun goya wa Iyocha Ayu baya. Sai godiya, na gode a madadin wannan ciyamomin gaba daya. Please, no, please. Mun gode. A madadin wannan ciyamomin duka gaba daya, za mu gaici ɗaya daga cikin su ya zo ya mana jawabi. Suna goyon bayan Iyocha Ayu 100%, kuma za su fito su yi muku magana. A madadin wannan ciyamomin zan nemi tsohon gwamnan Bauchi, former national chairman na fatinmu, namiji na gaske, madugu sarkin aiki, mai kwakwalwa, mai hankali, Alhaji Dr. Adamu Ma'azu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي Sokotawa, ‘yan uwana, ‘yan uwanmu, Assalamu alaikum. PDP, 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 Nigeria, Nigeria, Nigeria. Atiku fa, Atiku fa, Atiku fa. Ubangiji lillahi wa idil kahar ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara, wanda gwaninmu ya fi gwanin kowa. Gwaninmu abinda Hausawa ke cewa mai madi ke talle, mu masu zuma ba sai mu yi muku talle ba.
mutum ne ƙwararre, sananne, mutumin kirki, tabbataccen ɗan siyasa wanda da shi aka yi shekaran jiya, demokradiyyan jiya da yau, insha Allah zuwa gobe da shi za a yi. Ku zaɓi mutum irin Atiku, mai halin dattijai, mai alkawari yana cikawa, mai ƙwazo, jarumi, mai hikima da basira, mai juriya, haƙuri da dauriya. Irin shugaban da muke bukata a Najeriya kenan yau. Saboda haka a madadin shugabanmu na jam'iyyarmu, Professor Iyocha Ayu, da kuma shauran 'yan uwana da muka taka muka bari, muna muku godiya a madadin wannan jam'iyya tamu ta PDP da kuke goyon baya, kuma hakika wa man nasara ilallah, nasara na tare da mu da yardan Allah. Saboda haka mu dage, mu nuna ƙwazo, mu yi addu'a wa wannan shugaba namu, wanda in Allah ya yarda shi zai zama mana shugaban ƙasa. Ku taya mu da addu'a, ba na cin zaɓe kawai ba, wanda in Allah ya yarda mun ci mun gama. Allah ya ƙara mishi hikima da basira da haƙuri da juriya. Allah ya ƙara mishi girma da ɗaukaka, ya samu nasara fiye da dukkan shugabannin da suka zo kafin yanzu. Allah ya muku albarka, Allah Ubangiji ya kai ku gidajenku lafiya, ya sanya ku tarar da iyalanku lafiya. PDP! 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 Atiku! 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 Allah ka ba mu sa'a, ka ba mu nasara da babban rabo. Jama'a a tafa wa ciyawominmu, a tafa musu. Ladies and gentlemen, a yanzu dai za mu kira madugu sarkin aiki, kutumbandu-mandu aiki sai mai shi, na gaba ya yi gaba na baya, na baya. Za mu kira Director General na wannan tafiyan gaba ɗaya, gwamnan Sokoto, matawallin Sokoto, former Speaker na House of Reps, Chairman na gwamnonin Nigeria, Chairman na gwamnonin PDP, matawallin duk duniya gaba ɗaya, Tambuwa! Sai matawalle! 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 Mun gode, mun gode, mun gode. Jama'a, duk mai son matawalli ya tafa mishi, ya tafa mishi. Yanzu za mu saurari jawabi daga bakin wannan bawan Allah wanda katafila ma bata kai shi aiki ba. Mun gode, 'yan Sokoto sun ce suna matukan godiya. Na gode. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. PDP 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 Nigeria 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 Sokoto Sokoto Sokoto. Allah ya ba mu nasara. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Dr. Iyocha Ayu, mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa kuma shugaban ƙasar gobe Allah ya yarda
wazirin Adamawa Atiku Abubakar GCON da iyalan shi Dr. Titi Abubakar da Princess Rukayya Atiku Abubakar, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa kuma gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa na kowa, mai girma shugaban campaign na jam'iyyar PDP na wannan karo wato chairman kuma gwamnan Akwa Ibom, gwamna Udom Emmanuel, da gwamnonin jihar Taraba, gwamnan jihar Bayelsa, gwamnan jihar Edo da suke a nan, mai girma tsohon mataimakin shugaban kasa architect na Madisambo, sauran shugabanni gwamnoni tsohon ciyamomi na jam'iyya, jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau a jihar Sokoto sai mu ƙara Allah godiya, kuma mu a madadin ni kaina da duk jagororin wannan tafiya a wannan jiha, ga mataimakin gwamna a nan, ga ɗan takarar gwamna a nan, ga sanata na gobe Allah ya dashi abu gwanda gobe, ga sanata Garba Ila Gare a nan, ga former deputy governor Mutar Shehu Shagari a nan, engineer Bello Suleiman, DG na campaign Yusuf Suleiman, da duk shugabanninmu, ga kakakin majalisar dokoki da 'yan majalisar tarayya. Muna al'ummar jihar Sokoto godiya ga wannan kara da aka yi muna. Babu shakka kun nuna muna ƙauna da so, abinda za mu ce kawai shine Allah ya saka da alheri. Bayan nan ranar zaɓe idan Allah ya kai mu a jihar Sokoto a matakin shugaban ƙasa wa za a zaɓa? Ban ji ba. A matakin gwamna wa za a zaɓa? Wa za a zaɓa a matakin gwamna? Wa za a zaɓa a matakin gwamna? Ta sauran 'yan takara na wannan jam'iyya. Ina tabbatar muku a al'ummar jihar Sokoto da cewa wazirin Adamawa in Allah ya bashi gwamnatin jihar Sokoto, gwamnatin Najeriya, gwamnatin al'ummar jihar Sokoto ce. Saboda haka kar a sa wasa, babu kasala, ranar zaɓe a fito a yi zaɓe zunzurutu, a ba da ƙuri'a wadda ba taɓa ba ko ɗan takara ita ba a tarihin jihar Sokoto. Kuma da Allah alabu ya gwada haka. Muna tabbacin cewa in Allah ya yarda wazirin Adamawa shine shugaban ƙasa. Mai girma Malam Obandoma in Allah ya yarda shine gwamnan jihar Sokoto. To mun gode kwarai da gaske. Distinguished ladies and gentlemen, I cannot thank you enough, the people of Sokoto State, for this honor done to us, with the family of PDP. We thank you very much, and rest assured that Waziri Adamawa is the most qualified, the most experienced, the most prepared candidate in this election. He has the experience, he has the character, he has the capacity, he has the competence, and by the grace of God, he shall deliver on all of his promises to recover Nigeria from insecurity, from poverty, from whatever malaise we are suffering at the moment. Rest assured the people of Sokoto State, by the time Waziri Atiku Abubakar become the president of Nigeria, May 29th, principally the issue of insecurity will be over. Thank you very much for your wonderful support, for your show of love to our candidate. God bless you. PDP, Nigeria, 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 Sokoto, Sokoto, Sokoto. Assalamu alaikum. Jama'a a tafa wa matawalli, a tafa mishi. Ba da bata lokaci ba, za mu kawo chairman na tafiyan nan gaba daya, tafiyan Atiku Dokowa, shi ne chairman na Presidential Campaign Council,
shine gwamnan Akwa Ibom, Governor Emmanuel Udom. PDP, PDP, Nigeria, Nigeria, Sokoto for. Setambua. Your Excellency, the most qualified, the man who loves Nigeria most, the man who knows what to do with Nigeria, the man who has never been looking confused at any point in time, the most coordinated, the man with the highest capacity, the man we are proud to call our leader, Alhaji Atiku Abubakar. Your Excellency, our running mate to our presidential candidate, Dr. Ifeanyi Okowa. Let me recognize our chairman, all-round chairman, the DG, our chief host, the Metawale of Sokoto, Alhaji Tambuwal. Let me also recognize all the governors here present, all the former vice presidents, former senate presidents, all our chairmen, past, present, and the entire party structure, the youths, the women, the elders, the stakeholders of Sokoto State. You know, when we go to some places and the crowd is wonderful, we say it's wonderful. But when you come to Sokoto, it's more than wonderful. You say the crowd is too full. This demonstrates something very clearly, that the youths, the elders, the stakeholders of this seat of Caliphate, it used to be the most peaceful of one of the states in this country. But today, it's a strange thing to hear of insecurity. Where you don't have peace, you can't have development. Where you don't have peace, people cannot think well. And we are coming today that one of the cardinal points, one of the major agenda of Atiku's campaign organization is we are telling you that our leader, the next president, has what it takes to provide you peace that has eluded you, to make sure he has unified this country. He has what it takes to take the youths back, to have what to eat, and to move them from the lower ebb into the middle class. Today, we are aware of the suffering of the people. And if you look at his covenant with Nigeria, you know that this is a man who knows the way. This is the man who is ready to lead the way. This is the man who loves the people. This is the man who has the capacity. I'm proud to chair his campaign council because from the day I followed him till today, he doesn't mind the microphone on character assassination. He doesn't mind the microphone to tell the people about other people. He mounts the microphone to tell Nigerians that he has the solution to the problems. He has the solution to the education. He has the solution to health care. He has solution to security. He has solution to the economy of this country. He's the only man that will make sure the motorcycle that used to buy 80,000, today you are buying motorcycle for 700,000, that you will go back to the good old days. Who is that man? Who is that man? Who is that man? Which party? Which party? Say Nigeria! Say Nigeria! Sokotofa! Sokotofa! PDP! Jama'a a tafa wa Udom, a tafa mishi. Yan Sokoto da yan PDP gaba daya, kowa ya nemi na kusa da shi ya ba shi hannu ya ce mishi congratulations. Muna da ɗan takarar shugaban ƙasa wanda kararrawa bai aiki a cikin kwakwalwar shi,
hannun shi bai rawa. Kai wa dan wanka congratulations. Atiku is our candidate, congratulations. Congratulations. Dan takaranku kararrawa bai aiki a cikin kwakwalwar shi. Hannun shi bai rawa, kafar shi bai rawa, kwakwalwar shi bai rawa. Ku yi wa juna congratulations. Kuma abinda APC ta yi mana a ƙasar nan, shinkafa ta yi tsada, indomie. Yar indomie ma yanzu ba za a iya siya ba. Dunkulen no yanzu ma ba a sa magi a cikin abinci. Daddawa ma an ƙara kudinta. Gero an ƙara kudinta. Dawa an ƙara kudinta. Masara an ƙara kudinta. Fetur an ƙara kudinta. Komai ya yi tsada. Jama'an Sokoto ku yi wa APC Allah ya isa sau uku. Insha Allah wannan karin za a samu ci gaba. Ba za mu bata lokaci ba. Yanzu za mu nemi mu kira wanda zai mana mataimakin shugaban kasa. Tunda aka fara campaign din APC, Kashim Shatima, GCOB shine Grand Commander of Bandits. Kashim Shatima tunda aka fara campaign din APC wallahi bai taba magana a campaign ba. A yau ko so ɗaya bai magana ba. Yanzu a za mu kira mataimakin shugaban ƙasar mu zai koya mishi yadda yake magana. In suka je next campaign ɗinsu shi ma ya samu ya yi magana. A tabawa kowa. Assalamu alaikum. I want to thank the people of Sokoto. To thank you so much. We are very happy with what we see here today. We have been in Sokoto in the last 3 days. But what we see today makes us so happy. We want to thank you for welcoming our presidential candidate and the next president of the Federal Republic of Nigeria, Alhaji Atiku Abubakar. We know that there is suffering in the land. Nigeria is divided. There is so much insecurity. There is so much hunger in the land. And we are not happy as a people. But God knows why. But God has also prepared a man at this time in the history of Nigeria who will bring us out of the very bad days, who will bring us out of darkness and take us into the new Nigeria that we want. And that man is Atiku Abubakar. So it is important that you have come out to receive him, and it's important that you go out there. There are still many people at home who are not here. We must go out there to campaign that God has given us a candidate who will be president, and we need to go out there to support Alhaji Atiku Abubakar on February the 25th. And that same day, you must cast your votes for all other candidates for the Senate and the House of Rep. And March 11th, you must come out to vote for the governorship candidates and members of the House of Assembly, because we want to have Sokoto in full. And we know that with the votes in Sokoto and the votes in Kano and the votes in Jigawa, Kaduna, Katsina, Kebbi and Zamfara, that is the vote from the Northwest. Once those numbers come, we have won the election. And we are hoping and praying that you work very hard. We don't want anything less than 1.5 million votes from Sokoto. Will you give us that vote? Will you give us that vote? 2 million. You want 2 million votes. Thank you so much. Thank you so much. So we thank you so much, and we know that our father, Atiku Abubakar, will bring us out of the very, very bad situation we have found ourselves.
He will tackle the insecurity and bring peace. He will make sure that our youths are supported and our women are supported to own businesses of their own. And he will do for you what no man else can do. The presidential candidate of our party is ready. He's experienced. And that is why I'm so happy as his vice presidential candidate to be chosen to support him. He is a good man. And I know that he means well for Nigeria. If he was not a good man, I would not have accepted it. But I'm so happy to be his presidential candidate because he loves Nigeria. He loves the youths. He loves the women. He loves the men. He loves our nation. And God has chosen him for a time such as this to deliver Nigeria from where Nigeria is today. Will you vote for him? Will you vote for him? Raise your hands if you vote for him. Nangode. Nangode Sose. Nangode. Jama'a a tafawa kowa. A wannan taron na yau, we have the governor of Taraba State. He will wave you now. Governor of Taraba State, thank you very much. We also have the governor of Bayelsa State here, the miracle governor of Bayelsa. We have here also the governor of Edo. Of course, Delta is here, Sokoto is here, and every other governor that is present. Yanzu, ba za mu bata lokacin ku ba. Jiya akwai wani ɗan takara a APC wanda yake sunan shi Tinubu ya je Akwa Ibom da zai yi magana sai ce wai su suka sa Atiku ya zama Senate President. Atiku ya taba Senate President a Nigeria. Wake irin wannan maganan? Wake irin wannan maganan? Kwana hudu da suka wuce ya ce wai Atiku shine gwamnan Anambra. Atiku shine gwamnan Anambra. Atiku shine gwamnan Anambra. Saboda haka Allah ya raba mu da mai gangadi. Allah ya raba mu da mai gangadi. Ba da bata lokaci ba za mu kira national chairman ɗinmu, former senate president, za su zo, zai zo yi mana magana. Amma kafin ya iso nan, dan Allah dan annabi, kowa da yake kan wurin ya koma ƙasa. Yan sanda da Allah kusa kowa ya koma ƙasa. Apart from the governors, dan Allah kowa ya koma ƙasa. Apart from the governors, please kowa ya koma ƙasa. Jama'a ku haɗa hannunku ku tabawa Dr. Senator Iyocha Ayu. PDP! PDP! Mutanen Sokoto! Assalamu alaikum mutanen Sokoto. Muna godiya wannan taro da ku yi yau. Ba mu taba gan irin wannan ba. Ku taba mutanen Sokoto. Yau ba abin da zan fada. Saboda kowa da ya zo nan ya ga muku abin da za ku yi. Saboda haka wannan wata mai zuwa ina roƙonku dukanku ku fita ne kawai muna so ku fita da katinku. Ku zo ku zabe sabon shugaban kasa wanda zai gyara muku kasa. Kun san sunan shi ko? Waye ne? Nigeria! Sokoto fa! To yanzu dai zan yi aiki na mba ubandoma tuta wanda zai fita yi mun aiki. Ipito da mutanen Sokoto ko ina.
izo ikarba tota. Wannan tota shine za yi mu aiki. Thank you and God bless you all. Oh yeah. Hold it. Please, can we now go down, please? Muna gayyata yanzu. Da Allah mai kasa gaba daya. Please, let's all go down, please. Let's go down, all of us, please. Apart from the governors, please, everybody go down. Please, everybody. Apart from the governors, everybody. Thank you very much. Please, everybody. Please, everybody. Please, go down, please, everybody, please. Thank you. Yanzu da nan muna da MK, muna da mawaka suna nan, amma yanzu Naziru zai wakilce su duk za su zo ku yi mana waka. Kuna son ku ji wakan shi? Zo ka ba su wuta. PDP sai mun ba ta wuta. Wayo to sai mun ba sai mun ba ta wuta sai aha maza ita tafiyar kasan nan APC mun kuma APC Bajima APC ta kusan nan ga amsar maganar Atiku shi ne zai gyara ƙasa malam. Ga amsar maganar Atiku shi ne zai gyara ƙasa malam. Na sanya zan tafiyar, 'yan uwana sun dau aniyar sabon launin tafiyar. Kai ne jigon tafiyar. Allah ce kai wani Allah ka sanya kasar mu cikin nutsuwa Allah. Ita tafiyar kasar nan APC mun kuma ta kusan nan ga amsar maganar Atiku shi ne zai gyara ƙasa malam. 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 Sar maganar Atiku shi ne zai gyara ƙasa malam. Atiku shi ne zai gyara ƙasa. To jama'a mun gode. Dan Allah a yi wa Naziru a tafa mishi.
da Atiku ya fito ya yi waka yanzu ya ɗaga muku hannun shi na rawa. Duk ranar da APC suka zo campaign ku yi musu amalala mai fitsarin kwan amalala. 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 PDP. Duk wanda yake so ya ji murya Atiku ya daga hannun shi sama. Mun gode Atiku ya fito ya zo da ɗan rakiya. Tsohon gwamnan Adamawa Bindo ya bar APC don Atiku ya koma PDP a tafa mishi. Jama'a, akwai babban kamu da aka yi a Sokoto. Akwai babban ambassador wanda zai bar tsintsiya yana so ya kama lema. Zan ba national chairman yanzu zai karbe shi a APC kafin shugaban kasa mai jiran gado zai zo yi mana jawabi. National chairman. To jama'an yau mu karba babban mutum da ya dawo a PDP. Da shi ne ambassador na Jordan na Najeriya a Jordan. Ambassador Faruk ya dawo yanzu ya gain gaskiya. Kun yi shi. Ku taba mishi. Na gode muku za a bashi. Nema shi ma ishiga zaman lafiya namu. Mbashi ko? Mbashi? Oh, gashi ambassador. PDP Nigeria Sokoto ta kudu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban ƙasa mai jiran gado da yarda Allah, mai girma mataimakin shugaban ƙasa mai jiran gado da yarda Allah, mai girma shugaban jam'iyya, jagoranmu gwamnan jihar Sokoto, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Abinda nake ƙara yi a nan shine in ƙara wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Kowa ya san waɗannan jagororin su suka assasa waccan jam'iyyar a 2014 kuma akan ƙimar su ne aka ba waccan jam'iyyar goyon baya a jihar Sokoto. Amma saboda hangen nesan su, saboda tunaninsu da ƙwarewarsu sun bar mu tun waɗancan shekaru. To a yau da yarda kamar yadda aka gani kakakin majalisar da tafiya, Director General wanda ya muna campaign da ɗan takarar mataimakin gwamna su ma sun tafi. Akwai 'yan majalisu, akwai tsaffin sanatoci, don haka muna ƙara kiran sauran jama'ar mu su biyo layi su ba wannan jam'iyya goyon baya. Wassalamu alaikum. PDP daga na ce APC sai ku ce empty, kowa ya tafi empty. APC yanzu za mu ba babanmu shugaban kasa mai jiran gado maganin bola. Sunan shi ba bola ba ne, bola ne maganin bola. Atiku Abubakar. PDP Jama'a Sokoto PDP to a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shugaban jam'iyya, gwamnoninmu, jagororin jam'iyyarmu, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko
jama'an Sokoto, ina so dauki wannan dama da Allah ya bani na dawo Sokoto wannan karo. Yi wa mutanen Sokoto, jama'an Sokoto, jaje waɗanda suka rasa rayukansu a cikin shekarun baya da suka wuce domin aikin ko kuma barnan 'yan ta'adda. Allah ya gafarta musu. Amin, amin. Baya ga haka, jama'an Sokoto da kuma jama'an Najeriya, ɗaya daga cikin alƙawuran da na ɗauka idan kun ba PDP goyon baya shine dawo da zaman lafiya. Za mu tabbatar da mun dawo da zaman lafiya yadda manoma, makiyaya, masana'anta, 'yan kasuwa, kowa da kowa zai harkar cikin lumana cikin zaman lafiya. Na biyu, na ɗauki alkawari za mu yi yakin tabbatar da talauci mun kauda ita a ƙasar nan. Shi yasa na ɗauki alkawari za mu fidda kuɗi dala 10,000 domin me? Domin mu ba 'yan kasuwa, matasanmu da matanmu jari domin su tabbatar da sun kori talauci a ƙasar nan. An fahimta? Baya ga haka, ina son ɗauki kuma alkawari wannan hanyar Sokoto zuwa Gusau, zuwa Funtuwa, idan Allah ya yarda za a gyara ta insha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya yarda. Ya kamata a lura, Sokoto tana kan iyaka da waɗansu ƙasashe makwabtanmu. Na ɗauki alkawari za mu buɗe boda. Za a buɗe boda! Za a buɗe boda. Za a buɗe boda domin mutanenmu da kuma 'yan uwanmu da suke waɗansu ƙasashe mu dinga samun sana'o'i da kasuwanci tsakaninmu da su. Kuma gwamnatin PDP da za ta shigo za ta tabbatar da ba yajin aiki na 'yan university. Wannan yakin aiki da ake yi yadda yara ba su zuwa makaranta za mu ga ƙarshen shi insha Allah. Amin, amin. Manomanmu, makiyayanmu, alkawarin da muka yi shine za mu ba ku jarin noma domin ku tabbatar da kun ci gaba da sana'anku, domin da zaran an dawo da zaman lafiya shikenan sai kuma aikin noma, sai kuma kasuwanci da sauransu. Ko ba haka ba? Haka ne. To jama'an Sokoto, ina so ku ansa idan na tambaye ku. Sokoto! Na'am. Sokoto sewa. Atiku. Sokoto sewa. Sokoto sewa. Najeriya fa. Atiku. Najeriya fa. Atiku. To Allah ya ba mu nasara. Amin. Allah ya ba mu nasara. Amin. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes. Let me repeat my address in brief in English. First of all, I commiserated with the people of Sokoto for the lives lost in the recent past as a result of bandits' activities in this part of the country. Secondly, I reminded the people of Sokoto on my 5-point program, one of which is the restoration of peace through improved security. We intend to put more boots on the ground, equip our men, and also work with the state governments to see if we will have state police. This will definitely bring about law and order so that our economy can begin to pick, particularly agriculture, Sokoto being a bastion of agricultural economy. We also promise to make sure the road construction that has been awarded from here to Gusau, to Funtua and Zaria, this road is constructed and implemented. We also promise to reopen our borders with our international neighbors. These are some of the brief promises I have
made to the people of Sokoto and to the people of Nigeria. I thank you very much indeed, and God bless you all. Thanks a lot. National anthem. National anthem.